مميلات ومائلات مائلات تنارون قلين جاو متاني كما كي أن يتوزو لكي كمان توزن لقومي البخت لقومي ما يتوزو بيو النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخلنا الجنة باسا شغال الجنة الجنة باسا شغال كي كيشن الجنة ما باسا جي وين نبا موسى حسابي yarinya taga ƴaƴan shugabanni na yi ita ma ta yi sai ta fito ta yi ta tuba amma tuban da take yi shine ta bude kofa wani yayi wa annabi alaihi salatu wassalam batanci wai ta bude kofa tunda ana zagi aka zagi annabi ta ita wannan zagin shine ya dame ta أبدا بتسني با. دعوني أقول لك النبي شيني ليفنكو. كين ألوانك. تأمر بتسن تايواني ليفي شيني بيتد أورطة دجكينتا. وندي كي النبي عليه الصلاة والسلام النجية شيء إلونكو ما سو بيتد دجكينكو. واقوش قال الجنة. كيف فهمت؟ ashe tuban da ya kamata ta yi kada mu sake ganin ta da tsiraici kuma duk inda za a yi tabi agoge wannan sura shi yasa muke ga musu tuntuni ku babbari kuna sawa internet domin in surar ki ta tafi kenan ila yawmul qiyama wani ya copy tuntuni ku ba sa surar ku ga tabi'a na kisa filawa kisa menene ga sunan abubuwa hoton masallaci hoton dabbobin Allah halittun Allah iri iri amma kake sa hoton ki ka wani fitino dake kin bude mishi hanya saboda haka ki tuba daga tsiraicin ne amma wancan ba laifin ki dama shi mazo za a zage shi wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum min alladhina ashraku azan a muta jin zagin manzo ba wani abu bane kafiri yayi ko me kake so kafiri yayi me kake so yau manzo shi da ke neman ma ba zagi ba ya kashe shi wai sai mu zo mu dauki abu dan karami mu fanka ma shi amma ainihin addini waman ya'si Allah wa rasulahu yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin tayi abin da zai kai ta wuta gaba ɗaya daga kabari sai wuta bai dame ta ba ko bai damu jama'a ba sai fasiki kafiri ya zagi annabi shi da mutane sun sake yaransu sun sake matansu cikin alfasha sun sake matansu cikin fitsaranci duka abu ya gashi nan suna yi kun ga irin matan annabi bai gamsu ba Allah ya tsare shi akwai wasu malamai Allah bai musu ido ba suka ce sun gode Allah wai sun gode Allah su ma Allah ya tsare su da su ga irin matan nan da annabi bai gani ba malami yana gode Allah alhamdulillah ni ban gan ku ba domin ganin su musiba domin ka gan su ka ga iruta ba ta bukatar hisabi in dai ba ta tuba ba to abinda muke cika zamani ya zo ba za mu ya tsare ku ba cikin gidaje ba ya tsare ku ba yanzu ba za a yi muku ba za a yi muku bulala ba ba za a iya jefe ku ba ba za a iya ba to amma ka sani kai domin zamanin hurriya yanci ne ka sani abun nan da kike yi duk macin da ta fito da mafatin duk abun da aka ce ta rufe na jikinta ta fito mutane na gani kawai ta sani tana yin laifin da zai kai ta wuta kai tsaye saboda haka mata Allah ya taimaka musu ya rage musu takalif babu wani abu a kanta mai nauyi babu wani abu kunga maryama imratu imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina ko ba abinda ya daukaka maryam bint imran
ba abin da ya dauka ka ta ba ta daraja sai tsare kanta da ta yi tsarewa ne girman mace darajar mace iyakan tsare kanta shine darajar ta nan ba yawan sallah da azumi ba yawan sallah da azumi bane yake tsare ta tsare kanta daga alfasha da munkar shine shine salah na mace sannan azumin da haji su zo suna da kyau wace ka su yi amma ga number 1 to me amfani kuma kin sake wai ta wannan ita ta sake jikinta amma kuma son annabi take so ta nuna sai annabin ki in kuma kin sake jiki me amfani shi kina son shi yace kada ni ban ganko ba kuma yana murna bai ganko ba kun ga son ƙarya ne ayan manya to akwai ita kuma wata